Musa mai sana'a, a intabin da ne da kai na baya na ce zan faɗa ma gaskiya a matsayina na wakilin Allah, kai kuma sai ka ce shine na ce ku wakilan Allah ne, ni ka gaya mun in wakilin babanka ne. oki naji, ni dai shawara da zan baka ita ce magana sai da masallacin nan a batta. Gaskiya masallacin nan sai na sai da shi, Allah ya gani. Tunda na faɗa ma gaskiya baka ji ba, Alhaji kai ka faɗa mai ko shi zai saurare ka. Magana sai da masallacin nan ya kamata ka manta da ita. To Musa mai sana'a ka dai ji abin da Alhaji ya ce. Idan fa ban sai da masallacin nan ba fa ina ga mutuwa za. Kai baka dauka shawara ne? Wai tsaya ma, saboda me kake so ka sai da wannan masallacin? Dan wannan masallaci shine arziki na. Shine wanda in na siyar nake ganin zan samu wani abu. Masallaci kurosin. Masallaci ya zo a kurosin kan titi. Ni sai da shi kawai zan yi. Musa mai sana'a, ka yi hakuri da maganar sai da wannan masallacin. Ka zo zan baka wani abu domin ka kama jari. Kuɗin da zaka ban ba za su yi min arziki ba. Wannan masallaci shine. Oke, tunda mu ba za ka ɗauki shawarar mu ba da ta Alhaji. Ga wani bawan Allah yana so ya baka shawara. Sai da masallacin nan ka bashi. Zan lale naira 50,000 in baka. Kai har kana da wata 50,000 da zaka bani ka ce wai in dogara da ita. Nawa ce 50,000? Ka Musa mai sana'a, to wannan ce ku ci a bashi. Ko magana sai da masallacin nan ta wuce. Ka zo na yi ma alƙawarin zan baka miliyan 500,000 a rufe wannan magana ta sai da masallaci. Gaskiya masallacin nan sai na sai da shi, Allah ya gani. Musa mai sana'a, to yanzu in ba mu faɗa ma gaskiya ba, duniya ce kake so ta faɗa ma gaskiya? Ku kyale ni, rayuwa ce ta ishe ni riga da wando, har da zanin ɗaurawa, ku kyale ni. Ni na yi nan.